Garin Jibale gari ne mai albarka, gari mai daɗaɗɗen tarihi. Garin Jibale ya kasance ne a cikin gundumar Buza da ke cikin yankin jihar Tawa. Bayan da ya ɗauki tsawon lokaci yana yi wa al'umma hidimomi, Alhaji Amani Abubakar ɗan Jibale mai amanar Jibalawa ya hidimtu wajen fafatuka ba dare ba rana domin faranta wa al'umma garin Jibale rai. Inda Alhaji Amani Abubakar ya yi dogon nazari wajen yi wa addinin musulunci hidimomi, inda Alhaji Amani Abubakar ya yi gagarumin ayyuka na ciyar da addinin musulunci gaba a garin Jibale. Ayyuka sun hada da gina wani katafaren masallacin Juma'a da aka raɗawa suna Masjidul Abubakar Saddiq, da masallacin da mujaddadi Usman bin Fodiyo ya ɗora tubali a yayin da ya je garin Jibale ƙaura shekaru 237 da suka gabata. Sai kuma masallaci na bakin gidansu da ya sabunta shi daga ginin laka zuwa ginin siminti na zamani, da kuma makarantar ba da karatu addinin musulunci wadda ta kunshi ajujuwa guda 3 da aka yi wa wannan makarantar suna Madarasatul Nurul Huda. Bismillahirrahmanirrahim. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. سنن سفر إسماعيل. درست نور الهدى Alhaji Amani Abubakar ya gina mana, ya ɗauki nauyinta, kuma muna farin ciki kwarai da murna, amma ba mu san iyaka farin ciki muka yi ba daga game da wannan. Kuma ya mana masallatai kasunan, ga na maza ga na mata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Suna Rakiya Muhammad. Mun gode Allah shi saka da alheri da wanga taimako da dan uwaye kuma muna yi mishi addu'a ubangiji Allah shi saka mishi da alheri, Allah shi yalwanta arziki, kuma Allah shi sa mishi albarka. Ita godiya kullum muna masa, kuma muna masa addu'a. Yanzu kuma abin da muke so, za mu yi kira, mu ƙara faɗaɗa kira ga masu kuɗi irinsa, su masu zan taimakawa wajen irin wannan aiki domin a samu a gudu tare a tsire tare. Saboda wanda ya maka wannan aiki babu abin da za ka iya bashi illa kai masa addu'a, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya gafarta ma uwayensa da duk zuriyarsa, kuma Allah ya baki zuriya mai kyau, kuma Allah ya bashi dukiya mai albarka, kuma Allah ya sa masu kuɗi su koyi da shi domin a gudu tare a tsiri tare. Saboda haka abin da ya yi yanzu ya zama wato abin alfahari ga duk garin wanda a garinmu, tunda ba a taɓa irin wannan aiki ba cikin garinmu, kai cikin jihar mu ma ba a taɓa irin wannan aiki ba sai gare shi. Da tuni aka yi bikin yaye ɗalibai mata 52 da suka sauke alkur'ani mai tsarki, da masallacin mata da ɗakin baƙi. Sannan kuma gidansu da yasa aka bige ginin laka, aka yi wani katafaren gini na zamani. Tun bayan kammala waɗannan ayyuka ne aka saka ranar buɗe waɗannan ayyuka. Garin Jibale ya fara ɗaukar harami na baƙi daga ko'ina, sai tururuwar shigowa suke yi domin game da waɗanda ayyuka da Alhaji Amani Abubakar ya yi a farin ciki bai da misali, saboda dukkan musulmi ya ga an yi musulunci wannan aiki zai ji daɗi kuma zai farin ciki. Akan haka Alhaji Amani Abubakar muna jinjina mai ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Kira da muke nan gayi ga attajiranmu na mazamna ya mai da kewayensu duka, ubangiji Allah shi ba su ikon yin wannan irin aiki a cikin wannan jiha tamu ta Buza gaba daya a cikin kwamin 7, tun daga Buza tamu da wuli Allah kai karohun babban katami tabo take. Wannan duka inda Amani zai samu a cikin kowace kwamin kamar yadda ya bayani jiya zai yi irin wannan, sai mu ci alhamdulillah. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa mu rayuwarsa albarka, Allah ya sa aiki mai mizani cikin hasana,
ubangiji Allah ya uwa da muke tare da su dukkan mu gaba daya ubangiji Allah ya sa mu aljanna ce makoman mu Allah ya sa aljanna ce makoman mu kuma muna gaida yan uwa da suka saka gari daban-daban dan murna da wannan ainihin wato irin aiki na alheri da Allah amma ne aikata kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu haɗo gidan aljanna jannatul firdaus ya rabbal alamin. Alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah ya tasan mana gwarzo cikin famin mu wanda ya tashi ya hishe mu daga kumiyar yan uba. Alhamdulillah akwai yan uba akwai makiya da yawa kuma Allah ya ce wanda ka hada wanda Allah kai mai hada ba shi hada. Allah ya yi mai hada Allah ya biya mai bukata ta yi bisa ga abubuwan da shi kai. Sai a yi ma Allah godiya saboda Alhaji Amani ya yi ƙoƙari matuƙa, Allah ya biya shi. Ni kuma na yi farin ciki da na ɗauko ƙafa na yi zumunci kuma na zo wurin aikin Allah shi ne babban farin ciki na kuma alhamdulillahi saboda wanga taro da Alhaji Amani ya tara baya ya huce misali kuma ya huce duk wata magana da za a yi sai a bar mu Allah ikon shi kuma muna roƙon Allah ya biya shi kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk mai neman irin yin wannan aikin muna fatan Allah ya kama mushi Allah ya bashi ikon da zai yi irin wannan aikin na alferi muna mushi addu'a Allah ya kaɗe hau. Du département de Bouza décerne un témoignage officiel de satisfaction à l'Alhaji Amani Aboubakar, opérateur économique à Niamey, pour les œuvres sociales réalisées à Djibalé, commune de Déoulé. Foi de quoi nous lui donnons ce présent témoignage. Kuma ƙasa ci gaba kuma ya ji daɗin abin da kai don haka ga takarda certificate muna son a sa ta cikin madibi don haka mai girma firfe zai baka ita da kan shi sai a yi hoto. Allah ya sa shi barka. Le préfet du département de Bouza décerne un témoignage officiel de satisfaction à l'Alhaji Amani Aboubakar, opérateur économique à Niamey, pour les œuvres sociales réalisées à Djibalé, commune de Déoulé. Foi de quoi nous lui donnons ce présent témoignage. Assalamu alaikum. Na gode Allah yau da rana da yasa yau kai ya kami ne takarda ta yabo a cikin gari na ta shaida aikin alherin da ni a cikin gari na. Ina ma Allah godiya da ya gwada mini wannan rana. Kamar haka da kuka ga wannan takarda. Gaskiya ne. Dan Allah zai iya kula da wannan malamai na wannan. Dan Allah ku ja baya da ku ja baya da Allah ku ja baya. Abubakar Gero. Abubakar Gero. Ajaba da Allah za a gano. Ajaba. Malaikatahu yusalluna ala nabi.